Kamar yadda muka saba kawo muku sunayen mata da ma'anarsu, yau ma mun sake dawa inda za mu karanto muku shafi na biyu tare da shehina. Ba shakka, wannan haka yake yaran ma, bismillah. Kai tsaye za mu wuce kan suna ta farko wato Sa'adatu. Wai, Sa'adatu? Ai kalilan ne daga cikinsu masu sa'a. Karkaji ana kiran suna sa'a, ka yi tsammanin sa'a ne. Mafi yawancinsu, da ka taɓo su gara ka taɓo rundunar sojoji. Ga su figaggu kaman Allah ya isa. Sai tambaya ta gaba. To za mu wuce tambaya ta gaba wato Harisa. Harisa? Ai duk wacce ka ji mai suna Harisa. Mafi yawancinsu 'yan billahi lazi ne. Tambayar mu ta uku ita ce Sumiya. Sumi mutanenmu. Mutanen ko kuma shehi? Ai duk wacce ka ji mai suna Sumayya baiwar Allah ce, saboda suna mana hidima. Sai tambaya ta gaba. Shehi na ga mu maɗin duka bayan Allah ne. Na dai na ce man mu je tambaya ta gaba. Za mu wuce kan tambaya ta gaba wato Zunira. Zunira alarama? Ai mafi yawancin masu suna Zunira akwai su da kauri. Ga su da rawan kai. Sai dai akan yi sa'a a samu nitsatsu. Amma sai dai ba su da yawa. Saboda haka mu je tambaya ta gaba. To ba tare da ɓata lokaci ba a gurguje za mu tafi kan tambaya ta gaba wacce kuma ita ce za ta kasance ta ƙarshe wato ita ce Fatima. Ta ji kyawawan mata. Ai duk wacce ka ji mai suna Fatima 'yar aljanna ce. Ashe idan ta yi aiki da kyau